kofa ka gane su gane cewa akwai matsala ko kuma da wasu ka gane to gaskiya ina kira ga ɗan uwa na abokanan sana'ata da za a daure ka san zuciya kowane ɗan adam Allah ya halicce shi ne kowa da irin halinsa ba haka ba wani sai dai ka ba shi shawara amma ba za ka iya canza shi ba so akasari masu yin wani abubuwan su da yawa na kan yi musu uzuri saboda ba yadda za ka yi da mutum haka Allah ya halicce shi. Shirin dandalin 'yan fim da fina-finai ne yake ci gaba da zo muku daga nan sashen Hausa na Human Rights Radio da Talabijin akan mita 101.1 daga nan babban birnin tarayyar ƙasa Abuja, inda a yau din a cikin shirin kuke jin mu muke tattaunawa da ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar shirya fina-finan Hausa wato Shamsu Dan Iya, kuma ɗaya daga cikin 'yan fina-finan Hausa musamman ma kamfanin nan na FKD. Haka ne ko? Tunda muka fara na ji baka ambato wani kalma da ya shafi a bangaren FKD ba, kuma kamar yadda na faɗa na tabbatar kana ɗaya daga cikin hazikai gwaraza a wannan kamfani din, haka ne? Na san babu yadda za a yi na samu lokuta a ce muna magana wanda ya shafi fina-finai ban yau zan ambaci FKD ba. Sabu fina-finan da na yi a farko ai kan na ce irin su sai wata rana saboda babu yadda za a yi tarihin FKD ya goge a tarihi. Haka ne. Lokacin masu sauraro ne, masu sauraro tare da ni Ibrahim Bello Yobe wanda kuke jin mu muke tattauna da jarumin namu tiryan kuma kamar yadda muka faɗa dama ne za mu ba ku shigo cikin shirin kai tsaye ku tofa naku albarkacin bakin ko yin tambaya ga babban jarumin namu wanda akwai uzurrurruka da dama amma ya bari ya zo domin ya gana da ku masu sauraro kuma mu tattauna tare da mu da shi. 08189991011. Bari mu je ga mai kira na farko a kan layi, bari mu je da wa muke magana. Alo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa. Muna tare? Muna tare Ali. Da wa muke magana? Kana magana da Aliyu Muhammad daga nan Gimbiya Street. To Aliyu Muhammad ka dan daga murya. Yawwa, da fatan ina ma babban bako sanne da zuwa kawai. Nace bari in gaishe shi. To babban bako ana ma barka da zuwa. Ina godiya, ana gode sosai kwarai da gaske. To madalla, mun gode da fatan alkhairin ka. Muna matukar godiya kuma muna ci gaba da jin daɗin yadda kuke kasancewa tare da mu. Alo. Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Abdullahi